Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. To yau fa muna ɗauke da asirin tasarifin kuɗi mai miliyan 20 daidai. Insha Allah rabbi kamar yadda ku sani muna aiki da turaren shambuti shahurin jinniki duk irin su manya-manyan turarrukan nan na aikin tasarifi wanda muke aiki da su a kodayaushe. To insha Allah rabbi kamar yadda muka saba shigo muku da manya-manyan asirin na tasarifin kuɗi kuma muna ɗauke da asirin tasarifin kuɗi na miliyan 20 daidai wa daida wannan aiki nan take minti 30 yake ɗauka. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Muna kowa fata alkhairi kuma da ke mana fata alkhairi babu dare babu rana mutanen da suke tura mana sakonni ta suke biyo mu ta suke mana tambayoyi suke ba mu ayyuka suke mana fata alkhairi a kodayaushe to mu ma kamar yadda muka saba shigo muku da manya-manyan asiri a cikin wannan gida na mai alƙawar ta dan Malam TV idan yau ka fara kallon bidiyon mu ka danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa saboda da mun saki sabbin bidiyon mu da sabon asirin mu za ku ga samun kai tsaye ta wuri muna ɗauke da asirin tasarifin kuɗi mai sauƙi nan take a cikin sauƙi wannan asirin tasarifi bala shakka biya mun jarabin la shakka biya wannan tasarifi ne mai sauƙi nan take a cikin sauƙi in dai har ka bi abin da aka faɗa maka to insha Allah rabbi masu neman ƙarin bayani masu son su biyo mu ta wasu masu ba son su ba mu ayyuka kowane irin buƙata ne daga insha Allah rabbi za ka biyo mu ta wasu za mu ƙarin bayani da izinin ubangiji mun gode sosai.